Ahmad M Yarima, Sadiq M Kano, mana. A yanzu ba mu da aiki sai karyace kaga yar jama'a kawai ka tare ta da zance ta baka wani minti ka sa ta yi latti ashe a ranka ba soyayya yaudara ce abin na ya dame ni na gaza tsugunne kuma na gaza sukuni kai mai yaudara Allah zai kyale ka ne soyayya ta gaskiya tana gidan aure ku zauna zaman lafiya sai ku kulle daure. Yan mata ai da laifin ku samari ban kyale ba kun sa kanku cikin tashin hankali da fargaba kuna soyayya wadda ba ku fahimci kanta ba wai su mai mota dan karyar mota shi aje bota kin fi son ki ta yawo kamar da fiye wata kai yaudara da daci yaudara da zafi. Nazo zan gaya muku dan Allah ku yarda soyayya ta gaskiya dole sai da yarda tare da ta yarda abokai sun shaida dangi sun shaida to in kuna son junan ku sai a muku aure furan ku yayi huda ya Allah ka bani dama ni ma in yi aure in zauna da matata a gidana mu tare ku masu yaudara dan Allah ku gyara kabuwar dan Allah ka gyara please. Malami ba na daukar abin da ba zan jure ba soyayya da yaudara sun san ba zan iya ba ina kiranta kullum amma ba za ta daga ba to sai in canza tun da ba ce kadai bace ba kuma ke din ba autar mata bace ba. A yanzu ba mu da aiki sai karyace kaga yar jama'a kawai ka tare ta da zance ta baka wani minti ka sa ta yi latti. Yan mata ai da laifin ku samari ban kyale ba kun sa kanku cikin tashin hankali da fargaba kuna soyayya wadda ba ku fahimci kanta ba soyayya ta gaskiya tana gidan aure ku zauna zaman lafiya sai ku kulle kyaure. Ina kiranta kullum amma ba za ta daga ba to sai in canza tun da ba ce kadai bace ba kuma ke din ba autar mata bace ba kuma ke din ba autar mata bace ba kuma ke din ba autar mata bace ba.